kuma wannan yana nuna wajabcin dogaro ga Allah subhanahu wataala, yana nuna wajabcin mutum ya dogara ga Allah. Dogara ga Allah subhanahu wataala yana nufin ka riƙe sababi amma kada ka dogara da sababin. Ka riƙe sababi amma ka fawwala al'amari ga Allah. Wato komai yana da sababi, komai yana da sababi. Ubangiji ya sa wa komai sababi, sababi na abin da maddi, ce ka riƙe sababi amma kuma kada ka riƙa jin cewa wannan sababin shine zai maka abin da kake gani. To ka je ka koyi sana'a dan ka samu abin da za ka dogara da shi, amma kada ka ji cewa ƙwarewarka cikin sana'a shi za ta sa ka samu, sai Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya buɗa maka. To duk wani abin da za ka sa a gaba ka riƙe sababin samun abin, amma kada ka riƙa ji a ranka cewa ai tunda ina da kaza dole ma sai na samu kaza. In kai haka to babu dogaro ga Allah a zuciyarka. Saboda haka dogaro ga Allah shine a zo da sababi, al-akhdhu bil asbab ma tafwid al-amri ila Allah, shine dogaro ga Allah subhanahu wataala. Kada ka kalli abin kallo na ɗan duniya. Su ɗan duniya kullum suna ganin dabara ce da iyawa da ƙwarewa ke sa a samu. Su kullum abin da suke gani kenan. In ka ga mutum bai samu ba to bai da wayo, bai da dabara, bai san yadda zai samu ba. To mumini shi ba haka yake ba, ya yarda cewa akwai sababi, komai yana buƙatar ka kama hanyar abin, amma kuma ka ɗaga hannu ka ce Allah taimaka mu. To anan ne kuma za ka ga tasirin tawakkali ga Allah.